أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال اتقى الله ولدا سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض إن عنده أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A ci gaba dai da darasin da muke gabatarwa daga tafsirin Al-Qur'ani mai girma daga cikin wannan sura mai albarka, suratu Yunus. Suratu Yunus alayhi salam. Yau muna 7 ga watan Ramadan na hijira 1443, wanda ya yi daidai da 8 ga watan April miladiya shekara ta 2022. Idan ba a manta ba, a darasin da muka gabatar jiya mun yi maganganu da yawa musamman akan abin da ya shafi bishara, saboda fadar Allah Ubangiji da ya ce lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimati Allah dhalika huwal fawzul azim. A cikin wannan aya mun yi maganganu akan abin da aka ce game da maganan bishara din, ainihin abin da ake nufi da bishara da kuma waɗanda aka yi wa bishara din. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bishaarori da yawa, wanda a jiya ba mu taɓa wannan ɓangaren ba, amma mun yi magana akan bishaarorin da Allah Ubangiji ya yi a duniya, wanda ya yi wa bayinsa da aljanna ko kuma da abu mai kyau, kamar maganar da muka ce wallazina jtanabu taghuta an ya'buduha wa anabu ila Allahi lahumul bushra فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه اولئك الذين هداهم الله واولئك هم اولو الالباب. كاغا نان ياي مغانا اكن بشاره تا تبتا غاري سو سو ابشروا بالجنه التي كنتم توعدون، سو بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الانهار، سو وبشر الذين امنوا ان لهم قدم صدق عند ربهم، سو وبشر المؤمنين بان لهم من الله فضلا كبيرا، سو بشر الذين امنوا وعملوا الصالحات ان لهم جنات تجري من تحتها الانهار.
to waɗannan ayoyin duka Allah Ubangiji yana yin bishara ne ga mu'minai da alqur'ani nassin alqur'ani amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma yayi bisharori da yawa daga sahabbai wanda an yi wa sahabbai irin wannan bishara ta aljanna ko bishara na samun wani nasara akan wani abu misali anan akwai waɗannan sahabbai wanda ake ce musu al-ashratul mubashsharuna bil janna mutum goma wanda dukkaninsu an yi musu bishara da aljanna sayyida abubakar umar sayyida abubakar sayyida umar da sayyida uthman da sayyida ali sayyida sa'd da sayyida sa'id sayyida talha sayyida zubair sayyida abdurrahman ibn auf da sayyida abu ubaida amir ibn jarrah waɗannan goman nan duk manzon Allah ya yi musu bishara da aljanna akwai wani hadisi jami'i wanda sayyidina abu musa al-ash'ari radiyallahu anhu wanda bukhari yake fitarwa a cikin sahih dinsa da isnadin zuwa gare shi shi sayyidina abu musa al-ash'ari yana cewa wata rana na yi alwala daga gidana na taho na zo masallacin manzon Allah sai nake tambaya ina manzon Allah yake aka nuna min inda yayi ban ganshi a masallacin ba saboda haka a zuciyata sai nace yau ko ni zan like wa manzon Allah duk inda manzon Allah ya shiga zai zama ina tare da shi a wannan wajen yace sai ya shiga inda lambun nan da Bir Aris region nan da ake cewa Aris take yace to da ya shiga wajen ni kuma sai na tsaya nace ni kuma yau zan tsaya ni zan yi gadin bakin kofar manzo Allah yana ciki yana hutawa ya zauna bakin rijiyar ya sako kafafuwansa a cikin rijiyar haka yana wasa da su haka yana motsi shi kuma yana zaune a bakin kofar yace to kuma duk wanda zai shigo sai ya tambaya saboda haka yace ina nan sai naji an kwankwasa kofa sai na shiga nace waye na tsaya bakin kofa sai mutumin yace Abubakar ne sai yace to jira tukuna bari in ga wa manzon Allah yazo yace na ga wa manzon Allah nace ya rasulullah Abubakar ne yake kwankwasawa amma yana so zai shigo a masa izini sai yace yi masa izini ya shigo kuma kamar albishir da aljanna izallahu wa bashirhu bil janna yi mar izini ya shigo kuma kamar bishara da aljanna yazo yace manzon Allah ya ce na ce maka ka shigo kuma yana ma albishir da aljanna haka sayyidina Umar haka ya shigo haka sayyidina Uthman haka ya shigo anan sayyidina Uthman shine yace ka masa bishara da aljanna amma a bisa wani ibtila'i da zai fuskance shi a rayuwarsa wannan nuni akan abubuwan da zai zo na fitintunin da suka yi ta faruwa wanda su ne suka zama sanadiyar da yasa aka yi wa sayyidina Uthman kisan gilla to wannan yayi wannan maganar kaga ya bada albishir irin waɗannan suna nan da yawa akwai ma wasu mutanen wani mutumin ma da in an yi masa albishir din ma cewa zai yi a shi baya so ko ya fasa kaman dai har wayo hadisin da Bukhari yake riwaya daga Abu Musa al-Ash'ari din da ya radiyallahu anhu yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na kasance a wajensa lokacin ya yada zango a wani waje da ake ce masa Jirrana Jirrana wani waje ne da yake tsakanin Makka da Madina yace a tare da manzon Allah akwai Bilal da ni da Bilal muna tare da manzon Allah a wajen muna nan sai wani balarabin kawai ya taho yana zuwa sai ya zo ya tunkaro manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kama cewa alatun jizali ma wa attani yace ba za ka cika mun abinda ka mun alkawari bane ya manzon Allah sai manzon Allah ya ce masa afshir kafin manzon Allah ya gama magana sai ya ce a la la lakad aksarta ilayya min abshir abshir lakad aksarta alayya min abshir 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 ka cika yawan ga mun wannan abshir abshir din nan ni kawai ka cika mun alƙawari na ba wannan bane akai sai manzo Allah ya juyo amma tare da alamar fushi a fuskar sa sai ya kalli Abu Musa al-Ash'ari da Bilal bin Rabah sai ya ce masa raddal bushra faqbala antuma ya maido bisharar da muka yi masa yayi rejecting faqbala antuma ku karba ka ji wannan abun dan kasancewa wato idan Allah ya kuskurar da mutum akan abu ba yanda za a ingama sai ci ne da mutum ya kuskure ingama ya shiga jeji kenan abin da yace musu kenan yace ka ni ka yawaita mun da maganar cewa abshir abshir sai cewa kake in yi bishara albishiri na albishiri ni kawai ka cika mu alƙawarin da kai mu alƙawari manzo Allah ya waiwaye musu raddal bushra ya mai da bisharar da muka masa faqbala antuma ku ku karba suka ce karkabin na ya rasulullah mun karba ya manzo Allah ce kun karba ko yace ce to ku nemo koko aka je aka samu akushi ko koko yace ku zubo ruwa a ciki hadisin bukhari ne a sahih daga Abu Musa al-Ash'ari yace suka kawo ruwan manzo Allah ya dauki wannan ruwan ya diba ya wanke fuskar sa
a cikin ruwan ya dibi wani ya kurkure bakin sa ya zuba a ruwan yace ku sha ku sha sauran ku shafa wa fuskar ku ku shafa a kirjin ku yace sai da ummu salma tana cikin khaima da taji ana wannan abu sai afdilali ummikuma ta ku rage wa mamarku bana ku rage ta sai ta muka rage mata ita ma ta karba ta shafa to matar sama tana nemo amma ga wani nan yayi reject saboda haka bisharar ma da Allah ubangiji ce lahumul bishra fil hayati dunya wa fil akhirah wani bisharar za a masa ita ga ta baro baro amma sai ya watsar shikenan ba yanda za a yi kuma Allah bai nufa ba Allah ya sa mu daga cikin wanda bisharar za ta yi wa amfani ai kaga ga wani nan ba ta bar amfani ba kajifa ko fa wai ya yi imani da annabi fa sallallahu alaihi wasallama dan in bai imani bai zai kawo shi dukkan sa Allah ma ya mai da bishara lahumul bishra fil hayati dunya wa fil akhirah لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم تو bayan mun yi wannan ayar sai kuma jiya Allah ubangiji yake ga yawa manzon Allah kariye bakin ciki dan fada-fadan su da maganganun da suke yi mun yi magana akan cewa sun faffadi abubuwa da yawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda za su sa a yi fushi amma irin wannan ne Allah yake ce masa kar kai fushi ya ce sun ce masa lasta mursala fa yaqulu allazina kafaru lasta mursala kai ba manzo bane amma Allah a wani waje sai ce yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin kaga shi ya tabbatar da wannan maganar akai da suka ce waqa ne yace wa ma huwa bi qawli sha'ir qalilan ma tu'minu suka ce bokanci ne yace wala bi qawli kahin qalilan ma tadhakkaru to meye shi yace tanzilun min rabbil alamin saboda haka zancan nan duk abin da za su faɗa wanda zai munana wa manzon Allah tun daga ƙaryatawa har cewa da ake yi shi ya kirkira daga kansa am yaqulu naftara yace to za su rika cewa wai ai wai shine ya kirkire shi ya kirkire shi sai kun fatu bi ashri suwari muslimu muftarayat ku zo da sura 10 musu iya sun kawo ba yace to in kuna shakku in kun jifire bi bi mara sallallahu alaihi wasallam fatu bi suratin min mislihi nan ma musu iya sun kawo ba akwai ne ce fatu bi suratin mislihi wa da'u man istaratu min lillahi in kuntum sadiqin nan ma musu iya sun zo ba can yace fatu bi suratin min mislihi wa da'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin nan ma musu iya sun kawo ba yace to ba za ku iya kawowa ba fa idan tafalu wa lan taf'alu walla in samati al-ins wal jinnu ala an yatu bi mithli hadha al-qur'ani la yatuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira aka kulla kofar aka ce ba za su iya ba to wannan maganar ma tana munana wa manzon Allah a ce wai shi ya kirkire abun har wani lokaci malamai suke cewa kuma ai larabawa ne masu fasaha irin sa ku yi mana kuma to a ƙarshe sai suka ce ai wani ne ma yake koya masa walakin alamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar lisanul ladhi yulhiduna ilayhi ajamiyyun wa hadha lisanul arabiyyin mubin to wadannan maganganun da duk za su fada Allah ya ce to kar su bakanta maka rai saboda kana cikin waliyaina kuma ni waliyaina babu tsoro a tare da su babu bakin ciki a cikin su to bayan wannan aya Allah ya ƙara tabbatar mana da ikon sa inda yake cewa ala inna lillahi man fis samawati wa man fil ard wa ma yattabi'u alladhina yad'una min dunillahi shuraka in yattabi'una illa adh-dhann wa innahum illa yakhrusun wallazi ja'ala lakum al-layla shina zaka yako wallazi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi wan-nahara mufsira inna fi dhalika la'ayatin liqaumin yasma'un a wannan ayar Allah madaukin sarki yana cewa huwallazi ja'ala lakum al-layla Ubangijin nan wanda yake da wannan iko wanda yayi wadancan abubuwa da yawa da aka yi wanda a baya Allah yace inna rabbakumullahu allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayami saboda haka wanda yake da wannan ikon shine ya halicci dare a gare ku litaskunu fi idan ku samu nutsuwa a cikin sa kuma shine ya halicci kuma annahara wuni shi kuma lokacin rana ya zama mubsira wanda yake da haske za a iya gani a koda wani lokaci inna fi zalika a cikin wannan abun da aka gaya muku koko a cikin wannan halittar tasa la ayatin wallahi akwai ayoyi amma liqaumin yasma'un ga masu ji amma jin na fahimta ba kai wanda za su ji ba idan ja'ala halakum tazkiratan wa ta'iyaha uznun wa'iya wata za ta iya kiyayewa saboda haka jin wanda yake jin da zai zama yayi amfani shine ake ce mashi sama'a qabulin ai ko sama'a qabulin ji na karba wanda za a karba ba haka kawai
kaji kawai magana ta bi ta wuce ba. Allah shine ya halicci wannan abun. Allah ya gaya mana a Alkur'ani yana cewa waja'alna al-layla wan-nahara ayatayn famahawna ayatal layl waja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtagu fadlan min rabbikum wa lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab. A wannan aya Allah yana cewa shi mun sanya a dare da rana, muka sanya su ayoyi ne guda biyu, amma sai muka shafe ayar dare. Wato shafe wadda aka yi ta ayar dare ba ana nufin an kauda ita bane, wato sai aka cire mata hasken. Wannan hasken na kalkali da ake gani a ciki, kamar yadda yace wallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran, to shi kuma nan wajen yace wajen al-laila wan nahara ayatayn, shine al-wallazi khalaqa al-laila wan nahara wash-shamsa wal qamar. To wannan halittar da ya musu sai sanya wannan dare duhu ne nasa, wannan rana haske ne nata. Shine magana da nake cewa idan da daddare ne komin hasken da aka kunna sai kaga duhu, idan da rana ne komin duhu da ka shiga sai kaga haske. Zaka ga koda an sa mutum a daki mai duhu da rana, idan dare yayi sai ya ƙara ganin duhu akan haka. To wannan shine inda Allah ya ce famahauna ayatan nahari, sai muka shafe ayat dare ta duhunta, waja'alna ayatan nahari ita kuma ayar wuni ta rana, sai muka sa ta mubsiratan ta zama ita kuma ana gani. Wato abin da yasa aka yi haka, litabtagu fadlan min rabbikum, don ku fita ku fansama ku je neman abinci. Shi kuma dare sai aka sanya shi ya zama da duhu don ku huta, litaskunu fi, shine ce waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha, shi kuma baccin ku yace waja'alna nawmakum subata. Saboda haka dare sai muka sanya shi kaman wani lullubi gare ku, lokaci ne nake bantar masoyi da masoyinsa, lokaci ne nake bantar bawa da ubangijinsa, lokaci ne na neman yafiyar Allah, lokaci ne wanda komai ya koma ya kwanta ya huta. Dan haka sai Allah subhanahu wataala yace to kusance ni a wannan lokacin. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun, yayi magana akan wadansu mutane sai ce tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. Saboda haka duk a dare a wannan lokacin ne ake yi haka. Kuma da Allah ubangiji yana so yayi tafiyar dare ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inda za a bashi sallah, sai yace sai da daddare za a yi tafiyar. Subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Saboda haka da Allah ya tashi sai sa shi yayi tafiyar dare kafin gari ya waye har dawo. Saboda haka wanda yayi imani yayi imani, wanda kuma ya kafirce ya kafirce, dama wanda ya kafirce shikenan. Innal ladhina haqqa 'alayhim kalimatu rabbika la yu'minuna walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yaraw al-'adhab al-'alim wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihirun mustabir. Saboda haka ba za su yi imani ba. Kenan anan Allah da ya sanya waɗannan abubuwa guda biyu don ya zama kowane a kula da shi ne, amma kowane cikin irin hikimomin da Allah ya yi hadda waɗannan abubuwa guda biyu. Malamai masana ilimin shuke-shuke da tsirrai suna cewa idan da a ce a tsawon shekara ko kuma lokacin da aka yi shuka zai zama babu lokacin da dare zai yi, kawai rana ce za a yi ta yi, da shukar ba za ta yi ba za ta kai ba, za ta lalace ne. Inda kuma da an yi shukar dare ne kawai za a yi ta yi, shi kuma da shi ma shukar lalacewa za ta yi. Inda za a dade ba a yi ruwa ba, da shukar konewa za ta yi. Inda za a yi ta ruwa ba a daga ba, da shukar lalacewa za ta yi. Inda za a tsaya ba a yi iska ba, da shukar lalacewa za ta yi. Inda rana ba za ta hudo ba, da wannan shukar lalacewa za ta yi. Saboda haka haka ake yin wannan abun, wato wannan farin watan da zai fito yana yin amfani ga shukar, daren da zai zama ba farin wata yana yin amfani da shukar, iskar da za ta kada tana amfani ga shukar, ranar da za ta kwala tana amfani ga shukar, ruwan da zai zubo yana amfani ga shukar, tsayawar ruwan yana amfani da shukar. Saboda haka lokacin wuni yana taimakon shukar, lokacin dare yana taimakon shukar, sanyin yana taimakawa shukar, zafin ma yana taimakawa shukar.
saboda haka ashe kaga dare da rana wasu abubuwa ne guda biyu da Allah Ubangiji ya baku amma sai yace wannan gashi ana kallo duk abin da zaka yi zaka iya yi da gudu zaka iya tafiya ba sai ka sa torch light ba baka tunanin hanya ka fada rami ko ka fada kwata saboda gashi nan an baka shi gashi a fili wannan haram mufsira to wannan yana daga cikin abin da Allah Ubangiji ya fada shi ne sai ce na fi zalika a cikin wannan abubuwan da aka fada la ayatin wallahi akwai ayoyi amma li qaumin ga wadansu mutanen da yasma'un suke ji jin na karfa ji na fahimta ji na yin imani ba kawai ya ji ya wuce ba na'am Na'am. Qalu ittakhadha Allahu waladan subhana. Sai suka ce ai Ubangiji ya rikida. Subhanahu yace sarki ya tabbata a gare shi. Huwal ghaniyyu. Shi mawadaci ne. Ku ne kuke neman da. Mawadaci ina ruwansa da da. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa duka nasa ne. In indakum min sultanin bihadha shin yanzu kuna da wata hujja wacce za ku bayar a cikin wannan maganar da kuka ce Allah yana da dadi? Ba za su iya bada amsar ba. To sai ce to ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun? Yanzu kuna fadar abin da baku sani bane ga Allah? Dan me yasa za ku fadi abin da baku sani ba? Qalu ittakhadha Allahu waladan subhana. Suka ce ai Ubangiji ya rikida. Allah bashi da da wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada wa qalu ittakhadha arrahman walada laqad ji'tum shay'an idda yakadu as-samawati aw takadu as-samawati yatafattarna min wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahman walada wa ma yanbaghi lir-rahman an yattakhidha walada in kullu man fi as-samawati wal-ard illa ati ar-rahman 'abda laqad ahsahum wa 'addahum 'adda wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda. Allah madaukin sarki ya ce suka ce Ubangiji ya rikida laqad ji'tum shay'an idda kun zo da abu wanda yake batacce marar kyau. Sama ta kusata ta tsatsage, ƙasa ta kusata ta kekkece, duwar watsi sun kusata su mirgino su faffalo su rugurguje saboda an kira da an ce na Allah ne, an ce Allah yana da da. Wannan nauyin wannan kalmar ta kai ga sama ta tsage, ƙasa ta kekkece, duwar watsi su dugurguje su mirgino daga inda suke saboda an yi da'awar Allah yana da da. Wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. Bai kamata ga Ubangiji ba, ba zai yiwu ba, sufa ce mustahiliya a haƙƙinsa a ce ya rikida. Ai duk wani abu da yake cikin sammai da ƙasa ai ba wani abu bane in ba bawa na Ubangiji ba. In kullu ma fi samawati wal ardi illa ati ar-rahmani 'abda laqad ahsahum, kuma ya kididdige su ya san yawan su. Yanzu nan wajen dukkanin mu nan wajen a bisa bambancin launin fatar mu Allah ya san mu, ya san iyakacin mu. Hadisin Abu Zarul Ghifari wanda Muslimi yake riwaya, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana hadisin Kursi din nan, a cikin sa inda yake magana Allah yana cewa da mutanen ku na farko da na ƙarshe da aljanu da mutane za su tsaya a waje daya, kowa ya tambaye ni abin da yake bukata in ba wa kowa abin da yake so, hakan ba zai rage komai a cikin abin da yake hannuna ba. Sai kamar yanda abin da in an sa allura a cikin kogi in tana rage wani abu an tsame ta, to kamar haka ne kawai za a bayar. Saboda haka ba abin da zai kare zuwa ga Allah. So amma haka yake yi. Laqad ahsahum wa 'addahum 'adda wa kullum atihi yawm al-qiyamati farda, kowa kuma ranar tashi al-qiyama zai zo Allah shi kare. Wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halice ku a farko kowa ya zo shi kadai, to haka kuma kowa zai zo ranar tashi alƙiyama, sai dai duk yanda za a harhadu a hadu haka yake. Saboda haka bai yiwuwa ga Allah a ce ya rikida. Huwal ganiyyu, ai mawadaci ne shi, mawadaci wanda yake ya wadata daga da. Mutumin da ba mawadaci ba, ko ka ce wanda ba mawadaci ba, shine yake neman da saboda dalilai da yawa. Wai shine Sheikh Sa'id yake cewa yana neman da dan ya taya shi noma, shine ya je ya taya shi noma. To amma shi Allah ina ruwansa da noma,
in kullu man fis samawati ba ga shi ya ce ba wallahu ma fis samawati wa ma fil ard kullu lahu qalitun ina ce haka ne wanda yake sama da kasa baki dai nasa ne to ai ana bukata ne dan a taimaka maka to shi komai nasa ne inna allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin aha ma uridu minkum bir rizq ma uridu minhum bir rizq wa ma uridu an yut'imu ba abun da nake nema a wajen su na arziki kuma ba na so su tayar da ni saboda haka mawadaci baya bukatar da mutum yana neman da saboda wasu dalilai wanda duk waɗannan dalilan sun koru ga Allah mutum yana neman da dan ya taimake shi mutum yana neman da dan ya dawwamar da ambatansa in an gashi sai a ce dan wane ne wannan baya na amma in an gashi sai a rika gani wanda suka san babansa sai sai abu kaza din nan da yayi kamar yadda babansa yake yi ko sai kamanninsa kaman na baban ko abu kaza dinsa irin na baban ko haka ne ko kuma ko da ba wannan da an gashi sai a ce dan wane ne to kaga wannan abun zai dawwamar masa da ambato ne saboda dama can fararsa akai kuma sai aka kare shi to wanda babu farko a farkonsa babu karshe a karshen takasa shine na farkon da babu wani abu da ya riga shi farawa kuma shine na karshen da ba wani abu a bayan sa shine Allah madaukin sarki dan me yasa zai nemi da kuma malamai suna cewa shi da rashin sa a wajen dan adam na kasu ne a ce ai wani bai taba haifuwa ba sai ka kaji an faɗa wannan magana sai a ce wallahi sarki kaji wai abun tausayi to abun tausayi din nan a ce an tausaya wa mutum sifa ce korariya ga haƙin Allah ba a tausaya wa Allah a ina Allah baya ba zai faɗi inda Allah zai baka tausayi saboda kalmar a tausaya wa mutum kalma ce ta gajiyawa ta sa aka tausaya masa gajiyawa babu ita a haƙin Allah dan ina fata muna fahimtar wannan abu saboda haka Allah madaukin sarki ba za ka ce masa haka ba to da wanda bashi da da sai a ce Allah sarki ashe bai taba haihuwa ba eh ko mace sai a ce Allah ya ashe bai taba haihuwa ba a ce eh sai a tausaya mata to shi Allah wannan tausayawar shine ta sa ba zai zida ba saboda haka babu da a tare da shi kuma shi a wajensa kaman yanda wani a wajen mutane idan an ce bashi da da za a tausaya masa ana ganin bai cika ba ya samu na kasu har sai kaga ana ta kokarin ƙara aure ita ma matar sai kaga tana ɗan uwanta suna cewa karfa a zo ko mijin nan yake baya haifuwa yanzu kalli wance kafin sai da akai aurenki da shekara kaza akai aurenta yanzu ƴaƴanta kaza ke har yanzu ko me ko watan wata saboda haka ki dai san yanda za a yi a ciki sai a fara shirin yanda za a yi a samu ba za ta yi tunanin shi ne ba sai a yi tunanin bari a canza miji ba a yi tunanin mijin ya ƙara ba shi kuma wajen ɓangaren miji shi kuma su ma ana can ana masa wannan akai ana ce masa ya ƙara wata su kuma nan suna cewa ba ya haihuwa ki kashe auren ki auri wani su kuma waɗancan suna cewa ba ta haihuwa ƙaro wata haka fa ake ta yi fa a ci a rikice saboda ba a samu da ba amma shi Allah ya ce in an danganta da a wajensa an rena shi kenan ba a ce masa yana da da ba ya so a ce haka ya kusanta ya rikito da sama ko ya zurma ƙasa ko ya mummurgino da duwatsu in kuna ce mara yana da yaya ba baya yi ba shi da da huwal gani mawadaci ne shi saboda haka in dan a tabbatar da ambatanka ne shi yasa kake neman da shi Allah baya buƙatar wannan in dan a taimake ka ne Allah baya buƙatar wannan in dan ya zamanto in an ga dan a rika tunawa da kai ne shi Allah baya buƙatar wannan kuma dai yace kuma ƙarewa kai da kake neman a baka shi Allah mawadaci ne abinda ke cikin sammai da ƙasan duka baki ɗaya nasa ne saboda haka wanda ya zama da sama da ƙasa da ruwa da ƙwari da dabbobi da duk abinda kake gani da abinda baka gani mulkin sa ne nasa ne wani ne zai ce ga wannan na wannan ga wancan na wancan sai ka ce kai ma bari ka samu naka to shi komai nasa ne saboda haka dan me yasa zai buƙaci da baya buƙatar da huwal gani yo mawadaci ne shi ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid yace in yasha yuzhibkum wa yati bi khalqin jadid wa ma zalika ala Allah bi aziz in ya gara masa ya tafi da ku kaf yazo da wata sabuwar halitta kuma ba wani abu bane wahalalle a wajen Allah ko su ai
sai ya ga dama yana iya tafiyar da su wannan kenan saboda haka abin da ke cikin samai da kasa baki da yana Allah ne sai Allah ya ci gaba da ce mana in indakum min sultanin bihaza wannan in din abinda malamai suka ce tana daukar abu guda biyu ko dai a ce in indakum min sultanin bihaza a kawo ta da ma'anan ma wato ma indakum min sultanin bihaza ba ku da wata hujja cikin abin da kuka faɗa na cewa Allah yana da da tunda ba ku da hujja to a taquluna ala Allahi ma la ta'lamu in sai ku faɗa abin da kuma ba ku sani ba ga Allah wannan kenan na biyu aka ce wannan in din ana kawo ta da ma'anan hal kamar kace hal indakum min sultanin bihaza shin kuna da wata hujja da ta sa ku fa kuka ce Allah yana da da amsar shine babu hujja to tunda babu hujja ataquluna ala Allahi ma la ta'lamu yanzu shikenan kuma sai ku rika fadan ƙarya ga Allah madaukakin sarki kuna danganta ta gare shi ko ku fadi abinda ba ku sani ba dan me yasa za ku ce yana da da bayan kuma kun wato shi Allah akwai sifofi da in ya tabbatar ga kansa dolan ka fade su amma in ya kore ma kansa abu to kuma da ka fada kuna da matsala da kai da shi Allah madaukakin sarki cikin sunayensa yace shine al-mu'ti amma kuma yace shine al-mani'u yace shine mai bayarwa kuma shine mai hanawa a cikin sunayensa yace shine an-nafi'u mai amfani amma kuma yace shine ad-daru shine mai cutarwa yace wallahu shadidul iqab yace kuma shine ghafurur rahim haka yake shine idan wa Allah shadidul iqab wa Allah ghafurur rahim kaga a lokacin da yace haka ka gani bayan yace inna batsha rabbika la shadid innahu huwa yubdi'u wa yu'id sai yace wa huwal ghafurul wadud bayan yace yana da tsananin azaba kuma sai yace amma fa mai gafara ne kuma mai soyayya mai tsawo mutane a jika saboda haka ya danganta ma kansa haka yace shine shadidul iqab yace shine azizun zuntiqam shine yace yace quwwatul matin wanda baya barin ta ta kwana ehe mai karfi kuma yace duk shine wannan to kuma amma ya kuma fada yace ghafirul zambi yace qabilut tawbi yace shadidul iqab yace zittaw shine ma abucin ni'ima shine mai gafarta zunubai shine mai karbar tuba shine mai tsananin azaba wannan duk shine duk wannan abubuwan ya fada wa kansa amma da yace shi ba talaka bane to duk wanda yace mar talaka sai sun yi matsala da shi da yace ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara' Allah mawadaci ne ku ne talakawa saboda haka waɗanda suka ce masa talaka sai da yayi doguwar magana akan wannan abu laqad sami Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya'a bighairi haqq wa naqulu dhuqu 'adhab al-hariq dhalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bidhallamin lil-'abid Allah ya ji zancen mutanen da suka ce shi talaka ne su ne mawadata za mu rubuta abin da suka faɗa har da kashe annabawa da suka yi ba sai allura ta tono garma kenan har da kashe annabawa da suka yi ba tare da haƙi ba kuma mu ce musu su dandane azaba ta ƙonuwa saboda abinda hannuwanku ta gabatar ne kuma Allah ba zalimtar ku ba baya zalunci ga bayi wannan abun Allah ya kore wa kansa da suka ce hannun Allah a kulle yake wa qalatil yahud yadullahi maghlula shi ya dace ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha suka ce hannun Allah a kulle yake baya san bayarwa ce hannun su ya ƙara kullewa matsiyata haka mana kamar haka ne wa lu'inu bima qalu kuma Allah ya tsine musu da abinda suka faɗa bal yadahu shikan hannayensa mabsutatan a shimfida suke yunfiqu yana bayarwa kayfa yasha yanda ya ga dama ba wanda ya isa ya hana shi shikenan saboda haka kaga wannan sifofin Allah ya tabbatar da wadancan a kansa kai baka isa ka tabbatar da su ba in ba shi ya tabbatar ba amma in ya tabbatar baka isa ka kore ba wanda bai fada ba kuma in ka fada to kuma ba za ku shirya da shi ba saboda haka bai ce yana da da ba cewa sama da ƙasa baki ɗaya duka nasa ne ba ɗake gare shi ba saboda haka zaka ce sama da ƙasa duka naka ne komai naka ne Allah amma baka da da ya yadda ya ce ba shi da shi to sai ka bar musu akan ba shi da shi ka gani kai kuma kai kake neman wannan
saboda haka sai aka in ko ba haka ba kuna da hujja akan yana da dan babu saboda haka taquluna allahi ma la ta'lamu aka ce to wannan shine yake nuna cewa duk wata da'awar da mutun zai in bai gine ta akan ilimi ba to sunan sa caci fadi da shiririta duk abin da zaka kawo ya zama kana da madaugara ta ilimi shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ce akwai shi yasa ai zaka ji wani lokaci zaka ji alqur'ani ya ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiku kawo hujjar ku mana in gaskiya kuke kawo hujja saboda haka hujja za a kawo da sai su kawo Allah hujjar sai dalilin da yasa muka ce kana da da saboda kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza shikenan saboda haka Allah bashi da da in indakum min sultanin bihaza baku da wata hujja wacce kuke da ita ko ku kuna da wata hujja ne wacce kuke da ita akan haka to in baku da ita a taquluna ala allahi ma la ta'lamun yanzu sai ku rika fadar abin da ba ku sani ba ga Allah madaukakin sarki na'am قل ان الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون قل كجا مسو كجا مسو ان الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون wadannan mutanen da suke kirkirar ƙarya ga Allah to wadannan la yuflihuna ba sa rabauta Allah ubangiji dama yayi magana akai a can cikin suratul nahl a karshe ta inda yake cewa wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب ان الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون هكا كما ما ayar sai take kama da wannan saboda yanzu wannan ayar da zai ja mata'un fi dunya thumma ilayna marjuhum thumma nuziquhumul azaba shadida bima kanu yakfurun ita kuma wacce ta ce mata'un qalil wa lahum azabun alim kaga kenan wadannan abubuwan yana daga cikin abunda Allah ubangiji yake fada na cewa shi babu wani abu wanda za a ce za a danganta gare shi da kiran ƙarya ya kyale sai ya nuna wa mutun karshen sa a lahira shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana an yace ka gaya musu innal ladhina yaftaruna ala allahi alkaziba la yuflihun ita ce ko wadannan masu kiran ƙarya ga Allah su ce abu kaza Allah ya ce ayi su ce abu kaza kuma Allah ne ya ce ayi to wadannan ba za su rabauta ba karkasin alladhina katalu auladahum safahan bighairi ilmin wa harramu ma razaqahumullahu ibtiraan ala allah qad dallu wa ma kanu muhtadin suka haramta abinda Allah ya arzuta su da shi saboda kiran ƙarya suka ce Allah ne ya ce ayi ka gani kuma saboda wannan zalincin ne ma Allah ya ce to mun haramta wani abu fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira saboda wannan zalincin ne wadanda suka yi zaman yahudawa shi yasa muka haramta musu abubuwa da dama wadanda muka dadada gare su halaliya ne da suka tsananta wa kansu sai Allah ya tsananta musu da haka ne in ka tsananta wa kanka sai Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Allah ya ce wa sayyidina Musa inna Allah ya'murukum an tasbahu baqara ku je ku yanka saniya wai sun ce wa annabi Musa fa ka roka mana ubangijin kai bayyana mana ku je yanka saniya kawai suka ce atattakhizuna huzwa zaka rike mu da isgiri ya zaka ce mu yanka saniya mun ce maka an kashe mana mutum yace qala a'udhu billahi an akuna min adh-dhahirin to yanzu muna roko ka ce wa ubangijin kai bayyana mana ya take yace saniya yace innaha baqaratun la farjun wala bikr awalun bayna zalika fa'alu ba yarinya bace ba tsohuwa ba tana tsakatsakiya ku je ku aikata abin da aka gaya maka to me launin ta ce wata yelo yelo ce launin ta mai cizawa ne tana burge masu ganin ta ku je ku yanka wace kala ce la zalulun tusil arba ba wace take wahala bane tana tonan rami ko tana jan ruwa ko tana huda ba lafiyayya ce babu wani matsala a jikinta suka ce to dai insha Allah la mutanun shine aka gaya musu ce to la zalulun tusil arba manzo Allah yace law zabahu ayya bakratin kanat la ajza'atu walakin shaddadu ala anfusin fa shaddada Allah alayhi da ana cewa su kama saniya su yanka suna fitowa kaga wata saniya aka yanka za ta yi abinda aka yi din sai suka ce wace kala yace kala kaza to da yace da ba su ce insha Allah ba da ba ta bayyana gare su ba har abada ya rinka canzawa kin Allah kuma eh mana su ce yace me ya ga dama ce tana da kaza su je su duba ce to kuma tana da me kaza ce a same ta ce kuma tana da kaza a samu a ce kuma tana da kaza haka zai ta yi su saboda haka in kuka tsananta sai Allah ubangiji ya tsananta a gare ku amma wannan duk kirkire-kirkire ne innal ladhina yaftaruna ala allahi alkaziba la yuflihun wadanda suke kirkirar ƙarya ga Allah bai ce ayi abu ba su ce ayi to wadannan la yuflihuna ba sa rabauta wannan ayar ita ce can baya qul ara'aytum ma anzala allahu lakum min rizqin faj'altum minhu haraman wa halalan qul allahu azina lakum am ala allahi taftarun shine
shine inda yake cewa haka wa ma zannul ladina yaftaruna ala allahi alkazib yawm alqiyama inna allaha la zufadlin ala an-nas walakin aktharuhum la yashkurun ai kaga su din ne ne ita ce ayar yanzu abinda Allah ya saukar muku na abu ku ce wannan abu kaza halaliya ne Allah ne ya umarce ku haka to dan anan wajen sai ce kul innal ladina yaftaruna ala allahi alkazima la yuflihun wadannan mutanen da ba sa suke kirar ƙarya ga Allah ba sa rabauta wato in Allah ya ce maka baya rabauta to wannan mutumin ba yanda za a yi tsira to shine sai aya ta kara ce mana me na tawo mata'un fi dunya jin dadi ne za su yi dan kadan a nan duniya summa nuziquhum al'azab ash-shadid summa ilayna marji'uhum sannan kuma makomar su gare mu take wajen mu take summa nuziquhum al'azab ash-shadida sannan za mu kwankwada musu ko za mu dandana musu azaba wacce take ta tsanani bima kanu yakfurun saboda kafircin da suka kasance suke yi wannan aya abinda malamai suka yi magana akai al-kisa'i da al-farra a malaman nahwu suka ce wannan mata'un din mubtada ne khabarin sa shine qalil wanda aka shafe wato mubtada ne aka shafe khabarin sa yayin da akwai wasu malaman nahwu da suka ce a'a shi wannan shine mubtadan sa aka shafe shine khabarin mata'un din shine khabari mubtada din sa an shafe shi zaka yi takdirin sa ne kace zalika mata'un fi dunya ko kuma lahum mata'un fi dunya ko kuma huwa mata'un fi dunya duk zaka yi takdirin haka in kuma kace wannan shine mubtada an shafe khabarin to sai a ce qalil kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mata'un qalil wa lahum azabun alim ko kul mata'ud dunya qalil ai haka ne zaman duniya wannan din rayuwar duniya ya dan kadan ne a ciki saboda haka wannan abun na rayuwar duniya din nan komin yanda kaga tayi yawa za ta kare ne shine Sheikhul Islam Sheikh Ibrahim Yasir yake cewa wato duniya ba ta rabuwa da abu biyu ko dai kana ji kana gani ka tafi ka barta ko kuma kana ji kana gani ta tafi ta barka duk abinda ka mallaka a duniya ɗayan biyun nan dole sai an yi daya ko kana ji kana gani ya kare ga kada ranka kai din ne amma ba a yi da kai baka da shi sai me koko kana ji kana gani ka tafi kana ji ana yin abun baka iya cewa komai saboda ka mutu kuma shine abinda shishiwu yake cewa babban abin da yake sa ka gane rayuwar duniya yar kadance shine da mutuwa take zuwa a cikin ta kuma dama Allah ubangiji da ya tashi sai ya ce to ita lahira ita karewa dama duniya ita ce take karewa lahira ita ce take wanzuwa yace sai zama waɗansu mutane sai suka kakkasu wasu suka ce duniyar suke so rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq akwai wannan to in nas bai kullu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq akwai wannan bashi da rabo a lahira akwai man kana wa man kana yuridu harsa dunya nuktihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib wanda yake neman rayuwar duniya man kana yuridu harsa akhirati lazi lahu fi harsi wa man kana yuridu harsa dunya nuktihi minha zamu bashi wa ma lahu fil akhirati min nasib amma a lahira bashi da rabo shi ma wannan yana nan yace to kuma kaga kenan a takaice akwai wannan lahira ita ce wal akhiratu khairun wa abqa lahira ita ce za ta tabbata kuma ita ce tafi alkhairi sai yace to akwai waɗanda suka karkata zuwa ga duniya ɗan duniya shikenan wa ma lahu fil akhirati min khalaq wa ma lahu fil akhirati min nasib ɗan duniya kenan akwai kuma waɗanda su kuma a lahira suke nema rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar to su kuma masu neman lahira wal akhiratu khairun wa abqa sai ce to akwai kuma khawasul khawas masu neman Allah shi kuma wallahu khairun wa abqa Allah ubangiji shine zai wanzu shine kuma yafi alkhairi akwai masu neman lahira akwai masu neman duniya akwai masu neman lahira akwai masu neman Allah wallahu khairun wa abqa yace to da mutuwan nan ta zama tana wannan aikin mutuwa ilimi baya sa ake mutuwa annabi adamu Allah ya sanar da shi ilimi wa allama adamu al asma'a kullaha amma duk da haka sai da ya tafi sai da ya mutu
Annabi Ibrahim, Allah ya bashi badantaka wata khada Allahu Ibrahim khalila, amma sai da ya mutu. Annabi Musa alayhi salam, Allah ya bashi wato Annabi Ibrahim Allah ya bashi khulla, wata khada Allahu Ibrahim khalila, amma sai da ya mutu. Annabi Musa Allah ya bashi zance, wa kallama Allahu Musa taklima, amma sai da ya mutu. Ya ba waɗansu mulki, ya ba su sanin language da yare na tsuntsaye, ulimna mantika tari wa utiya min kulli shay, inna hadha la huwa al-fadlul mubin, amma sai da ya mutu. Falamma qada alayhi al-maut ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sata, falamma kharra tabayyanat al-jinnu allaw kanu ya'lamuna al-ghayba ma labisu fi al-'adhabi al-muhin. Annabi Sulaiman alayhi salam, ففهمناها سليمان وكلنا آتينا حكمًا وعلمًا وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. النبي داود النبي سليمان الله يا باس ملكي اما ملكي بي سا سن دوما بس انت في هكا دوكيا الله يا با وقارون دوكيا اما بي سا يا دوما با واتيناه من الكنوز ما ان مفاتيحه لتنوء بالعصبه اولي القوه مكلي نستو سنو دين شي كوي سوني سكي تشيكا لابتو kamar kace sai su cika trailer 70 da mukullai na store din da ya aje abun duniya, amma ya tafi dukiya bata sa ya tsaya ba. Yace kare wata kankat soyayya bata sa Allah bai sa mutuwa ta zo ba. Habibullah sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallama sai dai tafi, Allah ya ce masa innaka mayitun wa innahum mayitun, zaka mutu su ma za su mutu. Saboda haka Allah bai sa wannan soyayya ta sa za a tsaya ba akai. To kaga waye kuma kenan yanzu ya saura? Saboda haka duk tsiyarka an dauki wanda yafi ka tsiya, duk kirkinka an dauki wanda yafi ka kirki. Yace in kyau ne da kai Annabi Yusuf ya lana sai da tafi da shi, in muni ne da kai akwai wanda yafi ka muni a tarihin duniya, in rowa ce da kai akwai wanda yafi ka rowa a tarihin, in kyauta ne da kai akwai wanda yafi ka kyauta, in personality ne kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan yafi kowa, amma duka baki ne. To saboda haka mata'u dunya qalil, rayuwar duniya yar karanci. Zamu taba to akwai tambaya ko? To na, bismillah. Aha. Mata'un fi dunya thumma ilayna marji'uhum thumma nudhiquhum al'azaba ash-shadida bima kanu yakfurun, zamu kwankwada musu mu dandana musu azaba mai tsanani saboda dalilin wannan kafircewa da suka kasance suna yi. Insha Allah ta'ala kuma kan nisib ne zamu tashi wata duko. Na. To alhamdulillah wannan yana daga cikin maganganu da ake yawan yi yanzu, musamman a inda ya shafi maganar mata su tsaya a takarar siyasa, wanda idan mutum ya kalla zai ga abin da ake kawowa a matsayin dalili na cewa kar su tsaya din ba kuma shine manufar wanda ba sa so su tsaya din ba. To kaji ina fatan an fahimci wannan abin. Dalilin da ake kawowa na cewa kar su tsaya din, to ba shi ne kuma ainihin dalilin su mutanen da suke cewa kar su tsaya din ba. To wannan shi ne babbar matsalar da ke faruwa a kai. Kaga mene ana yin cuta daban, magani daban. Shi abinda ake kawowa magana a kai a ciki shahararren hadisi ne na Bukhari na Abu Bakrata, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da labari ya zo musu cewa Kisra ya mutu, suka ce to wa aka dora? Manzo Allah ya ce wa aka dora ta zama ta ya gaje, wa aka dora ya gaje shi? Sai suka ce yarsa, yarsa ce yanzu. Sai ce lan yaflaha qaumun wallau amrahum imra'a, yace lalle hakika waɗansu mutane ba za su rabauta ba waɗanda suka jibintar da lamarin su akan mace, wanda suka sa mace ita ce za ta jagorance su, to wannan ba za su rabauta ba. So wannan abun shine ake dauka akai, wanda shi kansa mai riwayan hadisin yace wannan abun shine yace ce ni shi Abu Bakrata, yace shine yace ce ni banje Badar a banje Jamal ba tare da Sayyida Aisha da ta fito. Sai naga Sayyida Aisha ce take commanding wannan yaki, ita ce ta take jagoransa, dan haka bai kamata a ce nabi ba saboda wannan hadisin da naji daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan sai ban yi wannan yakin ba na zauna na huta akai. So amma masu yin wannan su ba wannan bane. Akwai abubuwa da yawa da ake kallo akai. Wannan zan bada amsa takaitacciya akan amsar da مولانا شيخ الاسلام صالح الانام الشيخ الشريف ابراهيم صالح الحسيني رضي الله عنه وارضاه اشيكر 2010 2010 يا بعد امسا اكن wannan abun yace wannan hadisin ba a gane ba a san ina yasa gaba ba, masu dauka su gane inda yake nufi ba.
yace abinda ake nufi shine sulta mutlaka jagoranci wanda zai zama mutum shike da wuka da nama shike da cewa wake shi da shike da hal shike da aqd shike iya kwancewa shike iya kullewa to wannan shine aka ce ba za a yi da sai saboda haka yace kaman al khilafatul uzma ko kuma al imama al uzma jagoranci a ce baki dai yanzu da a ce a lokacin da ake shari'ar musulunci ne a ce shugaban da shine shugaban musulman duniya baki daya mace ce to wannan ba za a yi ba yace amma duk wani abin da zai zamanto sulta ce ta wani bangare yace dan haka kamar misali a ce a gwamnatin mu ta Nigeria akwai bangare guda uku akwai executive akwai legislative akwai kuma judiciary waɗannan abubuwa guda uku kowane mace za ta iya shago jagorantarsa saboda ba ita ke da cewa a yi ba ko a bari saboda haka mace za ta iya zama senator za ta iya zama yar majalisar wakilai za ta iya zama senate president za ta iya zama speaker ta house of reps za ta iya zama chief judge of the federation za ta iya zama wannan za ta iya yin wannan haka kuma za ta iya zama minister za ta iya zama shugabar kasa saboda ba akan doran tsarin mulkin addinin musulunci suke tafiya ba shine saboda haka za a dauko kuma hujjar wannan addinin musulunci a ce da shi za a dora constitution ne aka hadu wannan ya fada wannan ma ya fada kuma yana bukatuwa zuwa ga gyaruwa kullum abin da nake ga mana shi alqur'ani tsarin constitution din Allah sai dai a dauki zamani a dora shi akan alqur'ani amma wannan constitution din yanzu da kana cewa ya kamata a gyara waje kaza za a gyara saboda haka tunda za a gyara wannan ba za a iya wannan ba akai a ciki kuma zan mun ga cewa zamanin khalifanci sayyidina Uthman Umar radiyallahu anhu wacce yasa ta zama shugabar yan sanda shugabar hizba mace ce kuma tana yin shiga kasuwa ta yi patrol mu duk wannan maulana shi ya kawo shi a cikin littafin sa mafhumu siyada fi nizami daular islamiyya ya kawo shi saboda haka wannan abun magana da ake kawo ta wancan hadisin na Abubakar ta abinda ake nufi misali hatta alqalin alqalai wanda yake aiki da shari'ar musulunci kansa a ra'ayin su Imam Abu Hanifa yace mace za ta iya yi na musuluncin ma yace ta zama ita ce alqaliya amma wasu suka ce a'a ta zama alqaliya ga abinda za a iya neman ta bada shaida a cikin sa haka saboda haka ba za a ce limami yadda tafi kowa limanci wace za ta jagorancin sallah mace bace ba a yin wannan wace za ta jagorancin al'umma a irin wannan a ka'ida ta musulunci amma wannan abinda ake bukata wai ko ana korar kare ne a gindin me ne din ya dan wayan a ci an kore shi a wajen danye tashi maza suna cewa mata kar su yi ne dan kar matan su tsaya su yi abinda ake nema a ciki shine criteria din da ake bukata shine kyawawan dabi'u da halaye da rike amana kuma Allah yana sa su a maza yana sa su a mata in an samu namijin da ya fi cancanta ya tsaya amma ya an samu mutum da ta fi cancanta dan me yasa ba ta tsaya ba shikenan sai a ce a tsere kika tsere mana sai a zabe su gudu shikenan saboda haka abinda maulana shek ya ba da fatawa akan sa fatawar tana nan insha Allah ta'ala zan tura wa Dr. Bashir gobe ya wannan dinta yayi printing dinta waje idan yayi printing dinta za a buga a raba wa kowa amma da larabci yayi ta saboda haka idan an ga za a fasara da Hausa sai a samu a committee fasara kasu Malam Usman nan sai ku fasara a fasara ta zuwa ga Hausa sai kuma a samu wata rana daga cikin ranaku din kuma sai a ƙara rabawa a ciki amma dai a takeice za ta iya yi saboda ba shari'ar musulunci yake a nan kasar ba shikenan alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah ma sha Allah la quwwata illa billah allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna اللهم انك عفو تجيب العفو فاعف عنا اللهم انك عفو تجيب العفو فاعف عنا اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا باسماعنا وابصارنا وقوتنا ما احييتنا واجعل الوارث منا واجعل فارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا دينا الا قضيته ولا مريضا الا شفيته ولا فكرا الا اغنيته
ولا طالبا إلا علمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك ردا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدر الإمكان العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.